malamai suna faɗi sosai suna cewa ai duk wanda ya ta'allakantar da zuciyarsa da wani halitta to sai Allah ya jarrabe shi da wannan halitta, domin har annabawa Allah ya jarrabe su da abin da suke so. Annabi Nuhu da yake son ɗansa Kan'ana sai Allah ƙarara yana ce masa innahu laysa min ahlik, baya cikin iyalanka, domin Nuhu ya kira ɗan nasa saboda soyayya. Wa nada Nuhu ibnahu wa kana fil ma'zili ya bunayyar kab معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج وكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء اقلعي الله ubangiji ya raba tsakanin su karshe ce innahu laysa min ahli. Annabi Nuh, Annabi Ibrahim yana son ɗansa Annabi Isma'il saboda bai haifi yayaye ba to sai ya kwallafa Isma'il a ransa, sai Allah Ubangiji ya turo masa jarrabawa akan Ismail, ya ce ka yanka ɗanka. Ya zo kuma ya faɗa ma ɗansa ya ce gashi na yi mafarki Allah Ubangiji ya ce na yanka ka. Ya ce ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, ka aikata abin da aka maka umarni. Shi ma Annabi Yusuf alaihi salam da zuciyan baban shi Annabi Yaqub ya ta'allaka da shi, sai Allah ya raba tsakanin Yusuf da Yaqub. Yusuf ya tafi can wani waje ya bar Yaqub yana kuka yana cewa asafa ala Yusufa wa biyaddat aynahu min al-huzni wa huwa kazim, kullum yana kuka yana ce qul inna ma ashku basi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamu. To anan me zamu dauka? Ka cire kowa a ranka, ka bar zuciyanka babu kowa. Yau mahaifiyan Annabi Musa da Allah ya ce ta jefa shi a cikin kogi, ai jarrabawa Allah ya mata, da ta sadaukar ta jefa ta bar zuciyanta dai yana kunkunan wa asbaha fuadu ummi Musa farigan in kadat la tubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha. Zuciyanta ya kai ya kawo, amma Allah Ubangiji ya ce ki jefa shi a cikin ruwa, inna radduhu ilayki, zamu mayar miki da shi, kuma ta aminta da Allah ta jefa shi a cikin ruwa. To duk abin da ka ajiye shi saboda Allah, ka rabu da wannan abin saboda Allah, ka haƙura da wannan abin, ka wadata da Allah, to Allah sai ya juyo da wannan abin shi kuma yana neman ka a maimakon kai kana bin abin kana neman sa. Ina fatan muna ganewa. Ma'ana idan ka haƙura ka bi Allah, Allah sai ya ce to ni ma na bi ka. Idan ka haƙura ka ce Allah kai ne mai yi, Allah sai ya ce to kai ma ɗin in kai zai yi. An gane ko? Amma duk lokacin da ka bi halittu kana ganin dama yana gurin halittu da iko da iyawa da sauransu, sai Allah ya jarabe ka. Duk wanda ka kama shi sai ya zille, duk wanda ka kama shi sai ka ga babu dabara, duk wanda ka kama shi sai ka ga ba abun kamawa bane, sai ka wahala. To idan Allah ya nufe ka da rabo daga karshe sai ka dawo ka yi baƙa'i, sai ka gane ashe wannan halittun duk tarkace ne, Allah zan kama. Kana kama Allah kuma Allah sai ya juyo da halittun su kama bin ka su kuma.